Jama'atu TV Radio Online labaran mako shiri na musamman labaran mako. Baba Sidi yana ci gaba da gabatar da majalisai a jihar Gombe. An yi kira ga sha'irai suna sanin abin da suke faɗa a cikin kasidinsu. Ƙanin gwamnan Nasarawa ya ba wa Baba Sidi kyautar alkyabba. Kaɗan daga cikin kanun labaran da muke ɗauke da su a wannan mako kenan. Jama'a assalamu alaikum, ya ƙaunar annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara addu'ar Allah ya ƙara mana ƙaunarsa ya kuma tsare mu saba masa, amin summa amin. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai albarka na labaran mako, wanda muke kawo muku labarai har ma da rahotanni waɗanda suka shafi tafiyar jama'atu ahbabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shirin yana zuwan muku ne daga Jama'atu Media and Publication Nigeria ƙarƙashin jagorancin shugabanta Muhammad Sidi, wanda Nazifu Nasiri Ɗanbatta yake shiryawa da kuma tsara shirin. Ni kuma Abba Iliya inkiya AS Kabo Baskore, ni ne zan karanto labaran daki-daki a wannan rana ta Lahadi 13 ga watan Sha'aban shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 1 ga watan Fabrairu 2026 miladiyya. Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo yana ci gaba da gabatar da majalisai a yankin jihar Gombe. Baba Sidi ya shiga jihar Gombe a yammacin ranar Talatar da ta gabata. Bayan kammala majalisai a yankin jihar Nasarawa, kuma ya fara gabatar da majalisai a ranar Larabar da ta gabata a cikin birni da kewayen jihar, bisa jagorancin halifansa kuma shugaban jama'atu na jihar Gombe, Alhaji Ibrahim Nasidi. An yi kira ga shugabannin jama'atu na ƙananan hukumomi da ke jihar Kano da cewa su ƙara ƙoƙari wajen halartar zaman mitin wanda ake gabatarwa duk ƙarshen wata. Wannan kira ya fito daga bakin sarkin Gabas, wato Malam Ahmad Sale Ɗanzaki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Musoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hidimar annabi. Allah ya bamu da shi, ya kara mana sansa, sai da Allah kara masa lafiya da nisan kwana, Allah ya masa yadda yake so, kuma Allah ya mana sabati a cikin wannan tafiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A gurguje yan uwa, wani dan sako nake da shi, ni ne Ahmad Haruna Sale, sarkin Gabar na jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wani dan sako ne nake da shi, inda da tunatar da yan uwa cikin wannan tafiya ta mu mai albarka da masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sakon ku shine abin da zan tuna mana, kasantuwar mukan yi taro dukkanin ƙarshen wata a shirkwatanmu ta gidan Baba Sidi, da ke sanar da 'yan uwa da Allah mai yi ƙoƙari mu ci gaba da ba da haɗin kai a wajen wannan taro. Ruwa da su da yawa sai kaga wasu kan ɗan yi sanyi da zuwa wajen taron, sai idan jama'a ta ɗan karatu sannan ne za ka ga mutane kamar sun fi shigowa sosai. To da Allah dai wannan shekarar na ga mutane suna da ƙoƙari da ƙuwa, ana fitowa taron. To da Allah dai duk da hakan akwai wasu 'yan local government ba sa samun zuwa taron. Da Allah dai mutuna a cikin hidimar annabi ne
sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka kuma mu ci gaba da tarurrukan da muka saba yi a local government ɗinmu na cikin gida, wadda na sani kowace local government sukan yi tarurruka a kowace local government. Wasu sukan sa sati biyu, wasu kuma sukan yi sati ɗaya da dai makamantansu. Allah ya ƙara wa sarki lafiya, amin summa amin. An yi kira ga sha'irai suna sanin abin da suke faɗa a cikin ƙasidunsu domin kaucewa faɗawa kuskure da kuma sanin yadda za su kare kansu da hujja akan abin da suke faɗa. Wannan jan hankali ya fito daga bakin sarkin sha'iran jama'atu na jihar Kano, wato Alhaji Ibrahim Autan Sidi, lokacin da Nazifi na Sidi Ɗanbatta ya yi wata tattaunawa da shi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shak Malam Nazifi Ɗanbatta social media. Na maka fatan alkhairi tare da fatan ƙarin san annabi sallallahu alaihi wasallam. To a gurguje dai babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya ƙara mana san annabi sallallahu alaihi wasallam. Jan hankali kuma da zan yi ga 'yan uwa sha'irai, musamman abokanaina da kuma ƙannanmu masu tasowa, shine mu ɗaukake zuciyarmu ya zamanta mun nufi Allah da annabi sallallahu a cikin dukkan al'amuranmu. Mu samu ɗayantar soyayya annabi sallallahu a cikin zuciyarmu. Dai mun samu wannan insha Allahu mun samu komai. Saboda in aka ce an rasa ikhlasi da ɗantuwar annabi sallallahu a cikin al'amari, to dukkanin abin da aka sa a gaba ya zamanta ya lalace. A ƙarshe kuma duk abin da za mu yi zamanto muna da hujja abin da za mu faɗa, musamman ga fiyen halitta sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da za mu faɗa, abin da ya danganci tun daga kan harshen Hausa zuwa harshen Larabci zuwa harshen Turanci, kalma ce ko jimla ce, kada ka faɗa sai ka san kana da ma'anarta ko hujjar da za ka iya kare ta, ƙur'ani ko hadisi, sai ka faɗi wannan kalma. Idan kuma babu, to barinta duk daɗinta shi ya fi. Wannan ina ga shi ne nasihata ga 'yan uwa masoya annabi sallallahu alaihi wasallam, domin annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa ba na wasa ba a min wasa. Sannan mu zamo a dukkanin inda aka samu saɓani a ɓangaren hadisi ne ko ayat Qur'ani shi take magana akan annabi sallallahu alaihi wasallam, to kai kana wajen girma, kawai girma, duk abin da ya girmama annabi muna wannan ɓangaren. Duk abin da ya zo da rauni ga annabi sallallahu alaihi wasallama, duk ingancin hadisi ba ma tare da shi, duk rauninsa kuma in girmama mana annabi sallallahu alaihi wasallama muna tare da shi. Wannan shine jan hankali da zan yi ga yan uwana sha'irai masoya annabi sallallahu alaihi wasallama. Naku Alhaji Ibrahim Autan Sidi, ciyaman na jama'atu Ahbab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama na Sha'ara'u Kano State. Assalamu alaikum. Da fatan sha'irai sun ji kuma za su yi amfani da wannan nasihar. Kada ku sha'afa, kuna sauraron shirin labaran mako daga nan Jama'atu Media and Publication Nigeria, ɓangaren bloggers da kuma National Reporters, bisa jagorancin Nazifi na Sidi Ɗanbatta. Kuma za ku iya kallon cikakken bidiyon shirin da ma sauran shirye-shiryenmu a YouTube channel ɗinmu mai suna Jama'atu TV and Radio. Kafin shirin ya ci gaba, mu saurari wannan ƙasidar tare da Farawiyar ma'aiki ƙarshen kisa da girma. Farawiyar ma'aiki ƙarshen kisa da girma. Ka ƙarar lilifinka ne, sannan ka shekara ya aikinka ne, komai ya je ya dawo ikonka ne, sarki guda mai wudada, Allah ka tsarkake mini furcin da zan gaya ma. Ka
bar ni tafarkin sa zan bi nima rawiyar ma'aiki karshen kisa da girma na tabba da wanda nake gani jirgin fitan masoya ka fito da ni dan fadu mutum mai babban lamuni maulan mu ne. Ƙananan gwamnan Nasarawa kuma Galadiman Gude da ke ƙaramar hukumar Akwanga a jihar Nasarawa ya bawa Baba Sidi kyautar alkyabba. Mun samu wannan labari daga wakilinmu na Nasarawa wato Abubakar Aliyu Abubakar Keffi, inda ya ƙara da cewa a ranar Juma'ar da ta gabata ne Baba Sidi ya gabatar da majalisi a garin Gude bayan jin irin yadda Baba Sidi ya yi bayani akan girma da isar annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Galadiman Gude kuma kane ga gwamnan Nasarawa injiniya Abdullahi Sule ya ba wa Sidi kyautar alkyabba kuma ya sa masa an samu ƙananan hukumomi guda 8 waɗanda suke da 'yan agaji na jama'atu kuma suna gudanar da ayyukansu. Mun samu wannan labari daga wakilinmu na jihar Zamfara wato Yusuf Abdullahi, kuma ya turo mana saƙon murya wadda ya yi tattaunawa da babban kwamanda na jihar Zamfara Malam Musa. Assalamu alaikum. Muna gode mu Allah. Na'am, a cikin iyawa Allah muna da local government takwas a cikin jihar Zamfara. Sannan kowace local government tana aiki iya gwargwado. Kuma muna sa ido a kowane bangare mu ga yanayin aikin su. Kuma sauran local government da suka rage muna iya bakin gwargwadon kokarinmu muga su ma mun cinye su ga baki daya insha Allah. A cikin nasarar da muka samu kuma mun samu ƙarin nasara a bangaren namu na jihar tamu Zamfara, wanda hata kai an fitar da mu ma a cikin zone na jihar Zamfara wanda muna wakiltar sauran state da dama, abin da ya shafi Sokoto da Birnin Kebbi da Katsina. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tafiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma za mu je ga ɓangaren mu na hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Malam Hamisu sifikan annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ɗauko hadisan daga littafin Tuhfa wanda Sheikh Sharif Sani Jambulo ya wallafa shi. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم شاب سخي حسن الخلق أحب إلى الله من شيخ بخيل عابد سيء الخلق. an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shabun sakhiyun, matashi mai kyauta, hasanul khuluqi, mai kyakkyawar ɗabi'a, ahabbu ilallahi, shi ya fi soyuwa zuwa ga Allah, min shaykhin bakhilin, fiye da tsoho marwaci, abidin mai bauta, sayyi'il khuluqi, kuma mai mummunar ɗabi'a. Wannan hadisi muraran a zahiri annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana muhimmancin kyauta. Abinda Allah ya baka ka rika kyauta, duk abinda Allah ya baka ka rika alkhairi, ka rika kyauta.
domin kyauta tana goge munanan abubuwa da lambobi a littafin mutum ma na gurin Allah. Kyauta tana sa Allah ya so bawa, kyauta tana sa mutane su ƙaunaci mutum. Domin gashi nan mutum biyu ne manzon Allah ya ba mu misalinsu, da matashi da dattijo. Matashin mai yawan kyauta ne kuma mai kyakkyawar ɗabi'a, sai ya zama Allah ya fi ƙaunarsa fiye da tsoho dattijo marowaci wanda baya kyauta, amma kuma abidi mai yawan bauta ne. Sai dai kuma a gaba sai ya zama sayyi'il khuluqi mai mummunar ɗabi'a, mutane ba sa jin daɗin mu'amala da shi. Duk mutumin da yake marowaci kuma ya zama mutane ba sa jin daɗin mu'amala da shi, ko da yana yawan ibada, ko da yana da shekaru, to idan aka samu matashin da ya zama mai yawan kyauta sannan kuma mai kyakkyawar ɗabi'a, to Allah ya fi ƙaunarsa, ya fi sansa. Saboda haka sai mu ɗauki darasi na yawan kyauta, mu zama masu yawan alkhairi. Allah ya bar mu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara kusanci da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu yi sallama muna taya murna ga ɗan uwa abokin aiki kuma shugaban jama'atu midiya na jihar Gombe, wato Malam Musa na Kaka'u, bisa angon cewa da ya yi a cikin wannan sati. Haka kuma muna ƙara taya murna ga 'yar uwa masoyiyar annabi, wato Sayyida Suwaiba Isa Azare, wanda ita ma aka yi bikinta jiya Asabar a cikin garin Azare. Muna addu'ar Allah ya sanya alkhairi kuma ya ba da zaman lafiya da haƙuri, sannan ya kawo na 'yan gaba lafiya. Amin summa amin. Duka a nan muka zo ƙarshen shirin na wannan makon, a madadin dukkan 'yan uwa da abokan aiki baki ɗaya. Nazifi Nasiru ɗan Batta shine ya shirya kuma ya tsara shirin. Ni Abba Iliya inkiya AS Kabo Baskore da na karanto nake cewa ma'assalam. Jama'atu TV Radio Online, labaran mako, shiri na musamman.